Serious Film Production Zaria comes with another one. Present Gidan Matsafa. Gaskiya mai gida Al'amin yana da gaskiya. Ba za ku tafi wannan jejin ku banna a gida ban san halin da kuke ciki. Hakan ya nuna mun cewa ba aikin ku kuke yi ba kenan. Takan takalmi guda daya kana neman ka halaka da rayuwanka? To garin ya aka faru mai gida ku da ku je duba gona kawai. Gaskiya Jibrin ba zan je gidan mutum Laraba idan da ma gonan ne da shi. Dan matsafa ya je musu gono akai. Magic, the peer, the suspect, all gathered in Gidan Matsafa. In life, there is no reason to survive, no surrender. Ya aikata min gagarumin laifin da ba zan taɓa iya yafe mishi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni babban abin ma da ya fita daga min hankali. Wani ƙwarangon da ya biyo mu yana cewa daya ku biya mu kwanmu. Ku dakata ku biya mu kwanmu da ka fasa mana. Kwan da ka fasa mana na mai gidanmu. ka san tsafin da ake yi kan hanyar nan mutum ya je a kashe. Ina Al'amin din ne shiga na ga ban gan shi ba. A dai canja wata shawarar mai gida. Ban sanya aka yi ba. Ya tashi a wannan lokacin da nake jin ya je ya hau wannan dutsen. In banda abin Al'amin ma ya fita ana cikin wannan halin. Abun yi kawai in haɗa kayana in koma gudu. Aiko idan ka matsa kai ne zaka mutu ba shi ba. Jalbu ba na tsoron mutuwa sai na ga bayan shi. Na rantsi da kabarin mahaifina. Producer, Dirishpal C. Fontua, Executive Producer, Muhammad Isa, Story and Screenplay, Ahmad Umar Zaria, and directed by the intelligent director, Lawal So by So, Gidan Matsafa, coming soon. Dan na subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa mun gode.